I'm very sure that Allah Muhammad zama abin koyi da ni da Reverend James Mugabuye da muke kira kan chairman ne mu ya fitina da kofofin da fitina ke cin al'ummar wannan hannun na da kuke gani hannun ka tafi ne ga tana kunga kungarta to na rasa kenne a kai rashin hakuri wanda mu ko an ce mana an ambare ka a hannun dama ka juya na hagu ma'ana ka zama mai hakuri ara aka ce kai hakuri idan ma an kalubalance ka an tsokane ka so 70 so 7 har so 70 a ini guda kai ta hakuri amma ban wannan ba a lokacin yau da abin da nake da shi ba waɗanda suke tare da mu matasa cewa sun mutu kun ga abin da ke bani mamaki mai martaba kai ni ya kar mu a kirista ba muna aure duba matan nan suna nan har yau din nan shekara kusan 20 da wuce a gurin ci ba wani aure su mutum ma bin layi su nake saboda wannan abin da ya faru kai shekara barandan mai martaba da jama'a wannan masifan da ya same ni rashin hannu da nayi na koma mai hannu daya ya fari ne a rikici da aka yi a zangon katab ta zo ta shafi al'umman ka a nan cikin birni kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake sanar da mu cewa babu fiyayye a cikin mu sai waɗanda makotansa suka samu mafita mutuncinsu da dukiyarsu da rayuwarsu ya samu mene ya samu kubuta ya samu tsira a hannunsa saboda haka muka ce to da ni da shi wajibi ne mu tashi kai mu tashi kai tsaye na ganin cewa mun fa'akar da al'ummar mu a matsayinmu na mabiya a matsayinmu na shugabanni a matsayina na limamin gari in ga cewa mun ja hankalin al'umma kowa ya tsaya kan matakin tafiyarsa karkashin wannan tuta ta mene ta lakum dinikum waliyadini lakum dinikum waliyadini wannan tafarkin akan ta muke tafiya da ni da Reverend James Mugabuye mai martaba da mutanen gari muke ganin cewa babu shakka za mu yi gina ƙasar mu musulmi ya musuluncin sa ba nasare ya nasarancin sa wanda maguzanci ma ya je maguzancin sa amma mu hada tsakiya kuma za mu iya kira ta babban murya mu kira mutum ga addinin mu amma ba tare da mun ci fuskan shi ba wannan shine abin da muka sa gaba kuma akan haka muke muna mana fata al'umman gari za ku samu abin koyi a cikin dabi'a ta rayuwar mu wanda muke tafiya a kai ba tare da mene ba tare da mene ba ba tare da tsayawa ba ko ko mene ba mu rage darajar addinin mu ba ko yaga mutuncin addinin mu ba saboda haka tafiya na da Reverend James Mugabuye ba muna kiran gamin gambiza bane cewa a zo a narke da musulmi da kirista a narke a zama daya lana amaduna wa lakum a'malukum Allah muna da hanyar mu da addinin mu da al'adar mu su ko suna da hanyar su da addinin su da al'adar shi sa Qur'ani ya ce gwada cewa mene lakum dinikum waliyadin mu ba za mu shiga cocin su ba domin bauta ba kuma muke su zo shigo masallaci ba su sun imani da haka ba ba za su dole zuwa tare mai bauta tare ba ayi musulunci kadan ki tsaya cikin za su yi nasu za mu yi namu mu ba za mu yi nasu ba su ba za su yi namu ba ta muna da labarin da za mu ba al'umma wanda ke al'umma za su dauki darasi da wannan labari ta rayuwar mu musamman akan wannan fanni na neman zaman lafiya da kuma tabbaka zaman lafiya da girmama juna da mutunta juna da ba mai haƙƙi haƙƙinsa a cikin al'umma mu gabaki ɗaya muna fata al'umma za su yi koyi da wannan